kade robot kai tsaye ba ni na rubuta ba shi ne to ba tare da kage rubutun ku ba ga shi kake wani abu to sai ka dana sande Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh barkamu da nan lokaci barkamu da sake kasancewa a wannan channel namu mai albarka na daily skill tricks a yau zamu kawo muku video ne na yanda zaka saita WhatsApp ɗinka robot ya dinga yin chatin madadin ka a maimakon ka je ka dinga in amma magana ta WhatsApp ka dinga ba mutane reply kuma kun ta dinga suna da yawa mutane suna da yawa zaka rasa yadda zaka yi wasu su ta mita cewa wani baya ba su amsa da wuri to in ka shigar da wannan robot din zai rage maka duk wannan ayyukan shi da kanshi zai je dinga bawa mutane amsar duk abin da suke son su sani ko su ji tare da kai ba tare da kai ka je ka yi musu magana da kanka ba idan wannan ne zuwan ka na farko ko kuma baka danna masa subscribe baka je maka danna mana alamar subscribe ka danna alamar ƙararrawa ka zabi all ta haka ne a duk lokacin da muka daura sabon video zai a sanar da kai yawa amma shi fa wannan tsarin sai idan GB WhatsApp ne da kai shine zai yi dan idan ba GB WhatsApp ne da kai ba hakan ba zai yi ba kai tsaye dai ba za mu je mu nuna muku yadda zaka yi amfani da wannan robot din a WhatsApp dinka ga WhatsApp dina ni zan shiga yanzu haka bacin ya bude maka WhatsApp dinka za ka ga lambobin jerin mutanen da kake amfani da su kake magana da su yau da kullum to ni da yake sabon WhatsApp na bude ba normal WhatsApp ne wanda yake magana shi da ganin bobi biyu ne kawai suka ta yin magana to da su zan nuna muku yadda zaka yi amfani da wannan robot din kai tsaye zaka zo dai nan gure zaka danna wannan alamar dugunnin guda uku idan ka danna zai nuna maka kamar haka ga nan gure an sa auto reply kana danna shi haka shi ma sai ka danna wannan alamar plus din to idan ka danna zai ga numar rubutu kamar haka zaka an sa reply if content daga nan sama sai kuma reply if equal da kuma reply to all message nan kasa kuma gashi an sa auto reply message nan gashi delay message receiver specific time da dai sauransu to abinda zaka yi zaka shigar da reply if content or reply if equal to ni zai shigar da reply if equal ne ga abinda nake son idan rubutun ya shigo irin shi exactly to shi kuma ga amsar da zai bayar misali zan ce assalam zan shigar ne da assalam gashi na rubuta assalam to in aka ce min assalam wace amsa nake son shi wannan robot din ya bada kai tsaye haka kenan zai tashi wassalam sai ka danna nan gurin da aka sa auto reply message sai ka rubuta mai wassalam gashi na shigar mai kamar haka sai kuma nan gurin da aka sa delay message zaka shigar mai da adadin sakanni ko mintunan da kake son idan an turo maka a wannan sakanni kake son ya barwa da wanda ya turo maka wannan sakon amsa kai tsaye to ni zan sa sakan daya a cikin sakan daya mutum yana turo mun magana shi kuma nan take in sakan ya zai dame da amsa kai tsaye kuma ga receiver an sa bot group da contact ma'ana zaka shiga mishi da duka biyan kake so group da contact ɗinka in an ma irin wannan magana ya bada amsa ko kuma a iya group ko kuma a iya contact ɗinka to ni dai na shiga mai da iya contact ɗina ne sai kuma aka ce specific time to a specific time zaka shiga da ka start time da end time to zaka shiga mai da lokacin da zai fara da kuma lokacin da zai gama ni zan shiga mai da 12 daidai na dare lokacin da zai fara sannan zai gama 12 da 11 da 49 da 11 da 59 kaga kenan ko 24 zai yana aiki na shiga mai da guda daya na danna alamar good din nan gashi nan a sama za ku ya shiga to haka zaka tabi ka shiga mai kamar haka kana shigar da assalam zan iya ƙara shigar da wani misali ya kake zai bashi amsa lafiya shi ma dai irin dai kamar dai ya cike wancan sakan daya da dai sauransu shi ma dai lokacin da ka shiga mai dai duk dai haka zaka bi ka shiga mai shi ma zan sa shi 11 da 59 shi ma kaga kenan ya tashi awa 24 haka dai gashi nan zan ƙara shiga mai da wani dai dan ƙara gani shi ma dai if equal zan sa kwana biyu shi ma zan sa lafiya ko dai alhamdulillah shi ma ya kwanta ɗina lokacin da zai fara
da kuma lokacin da nake son ya gama. Haka dai bacin kwana biyu gashi nan dai zan ƙara shiga mishi dai da wani. To amma shi wannan zaka iya amfani da emoji shi ma wajen ka shiga mai in an ma magana mai emoji shi ma zaka iya, amma wannan sai dai ka koma cikin content ɗinka kai tsaye. Misali a wannan content ɗin nawa zaka danna alamar shi emojis ɗin da kake son, idan ya shigo ma da irin wannan emojis ɗin amsa za ta fito kai tsaye. Misali wannan emojis ɗin na alamar good na ɗan yatsa, zaka yi copy ɗin shi. Idan kai copy ɗin shi kai tsaye sai ka je gurin inda auto reply ɗin nan yake, za ka ƙara creating ɗin sabo, ka shigar da if equal sai kai pasting ɗin shi wannan, sai ka sa misali duk amsar da kake son. Idan wannan alamar emojis ɗin ya shigo shi kuma zai bada amsa kai tsaye. Misali ni in wannan emojis ɗin ya shigo mun nace ya ce thanks, gashi nan na shigar mai nasa second ɗaya zai yi lokacin da zai fara da kuma lokacin da zai gama. To haka kai ma za ka duk ka shiga mai da duk abubuwan da kake so kai tsaye. Bara mu nuna muku ga wata waya nan, za mu yi muku amfani da ita ku ga duk irin yacca idan ni amfani da shi amsar da zai bayar kai tsaye. Zan ce wa assalam, a yayin da na faɗa kai tsaye assalam tana shigowa wannan wayar kun ga amsar da ya bashi wassalam. To haka ma in na ƙara cewa ya kake, shi ma ya kake yana shigowa gashi nan ya bashi amsa da lafiya. Haka ma dai in na ce kwana biyu shi ma kwana biyu yana zuwa gashi nan amsar da ya bada alhamdulillah, shi ma haka dai. To idan ma emojis ɗin ka shiga mai misali na same wannan shi ma dai ka tura, daga zarar emojis ɗin ya shiga shi ma dai amsar da ka shiga mai gashi nan dai ita ce ta fito. To haka dai za ka yi ta yi haka abin da duk za ka tsara shi adadin maganin da kake son ya yi haka shi ma dai zai yi. Sai kuma na biyu yacce za ka bi ka shigarwa da shi robot ɗin naka URL code abin da ake kira da loop off, za ka shiga mai da shi ta yacce mutum zai ma magana amma kuma shi robot ɗin zai ɗora shi akan hanya akan abin da yake son ya sani ko ya tambaye ka. Shi ma dai ce za ka yi dai kamar dai ce kai wancan za ka dinga wannan alamu dubun guda uku sai ka shiga auto reply. To idan ka shiga auto reply ɗin za ka ƙara dinga dai nan kamar dai yacce za ka shigar da wancan sai ka danna if reply if content. Misali ka ce assalam, to abin da kake son ya ce za ka iya shiga mai da duk abubuwan da kake so. Mu yanzu misali yacce za mu shigo da namu shi ne bayan ka gama shigar da duk bayanan da kake son yi sai kuma ka zo ka kirkiro kanka shi wannan look of din wato URL code wanda idan mutum ya danna shi shi ne zai baka amsar da kake nema. Yacce za ka kuma ka shigar da shi shi ne ba wai sai ka je wani website ko wani wayaya ma kirkiran ma ba, kai da kanka za ka kirkira, za ka shigar da https sai ka danna wannan alamar dubun guda biyu sai ka danna slash shi ma sau biyu sai ka sa wa sai dot me sai ka sa alamar slash ma guda ɗaya sai kod ɗin ƙasar ka na kod na number waya. Misali a Najeriya muna da plus 234 to sai ka sa 234 sai kuma number wayar ka wacce ita ce number ka wacce za ka yi amfani da ita. Ni yanzu zan shiga da number da zan amfani da ita ne. To bayan ka shiga da number sai ka sa alamar question mark, idan ka sa alamar question mark sai kuma ka sa text sai kuma ka ƙara danna alamar equal to. To daga nan sai ka shiga mai da tick abinda kake son yi ma magana a kai. Misali ni abinda na shiga mai da barka. To
zan ce mene barka dai robot, to amma a barka dai robot da barka da dai da robot duk akwai space, to dai gurin inda aka bada space zan ka ce barka sai ka danna alamar percentage sai kuma ka danna number 2 ka danna 20 sai ka ƙara cewa dai sai ka ƙara shiga da percentage sai 20 sai kuma robot shi ma sai percentage sai 20 to duk maganganun da kake son kai haka zaka bi ka dora mi shi kuma zai ma duk abin da kake so sai kuma ka shiga mai da sakanni da kake so da kuma iya aina kake son ya ma maganganun nan da lokacin da zai fara haka zalika da lokacin da zai gama to ni dai gashin din na gama shigan mai bari ku gani kai tsaye muku aikace yicciya duk wannan bayanin da ya shigan mai idan an mun magana shi kuma zai ba da amsa ba tare da nayi ba zan mai magana da wannan wayar ni mai magana za ku da amsa da zai bayar na ce assalam kai tsaye assalam tana shigowa gashin amsar da ya bani ya ce wassalam kai hakuri saboda ayyuka sun min yawa yanzu amma za ka iya magana da robot danna wannan link din domin magana da robot kai tsaye gashin abin da ya nuna to ina danna wannan link din kai tsaye zai nuna mun wani rubutu gashin a rubutun an sa barka da robot kai tsaye ba yana rubuta ba shi nun to ba tare da ka ga rubutun ko ka bari shi kake wani abu kawai sai ka danna sandi kana danna sandi shi ma barka da robot tana shiga daga shi ma bayani na gaba ya shigo kamar yadda tana shiga mai gashin ya ce yauwa barka dai a yanzu ayyuka sun min a yanzu ayyuka sun ma shugaba na yawa amma gani ni ina nan a koda yaushe akan kayan da mu domin tambaya akan kayan da muke da su a ƙasa dai gashin nan dai zaka shiga kai mai magana shi ma an ka ƙara shigarwa zai satin zai shiga ma da shi gashin nan ya ce kalar kayan da kalar kayan kamfani ko dai kalar kayan da muke da su a kamfani ko dai kalar dai abin da ka shiga mai gashin nan shi ma dai kana gani ya nuno mai duk bayanan da kake bukata an ƙara dana link na gaba shi ma dai za ka ga ya nuno ma gashin nan rabe-raben su duka dai haka za ka tafi za ka ga duk amsar da ka wannan din shi ka tura mai shi kuma zai baka irin wannan amsar kai tsaye haka duk za ka bi ka shiga mai duk bayanan da kake so shi kuma duk ta baka amsa ba tare da kai ka je kana ta typing kana tsayawa ayyuka sun ma yawa kuma baka da lokacin da za ka zo duka wannan abu